Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio. Tabbas binciken da ake yi na gano waɗanda suka kashe shugaban ƙasar Chad Idris Deby yana tafiya yadda ake so, domin a halin yanzu an soma gano wasu 'yan ta'adda wanda da haɗin gwiwar su aka kashe wannan shugaban ƙasa na ƙasar Chad. Sai dai jami'an tsaro sun ce za su iya yin su domin su gano mutanen ragowar da suke da goyon baya wajen yin wannan ta'addanci, amma dai ana ganin harsashen cewa akwai wasu ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suka taimaka wa waɗannan mutane da suke wannan ta'addancin domin kaiwa ga cimma abin da suke so su cimma, wanda a halin yanzu ana ganin cewa kamar da akwai sa hannun ƙungiyar boko haram a cikin wannan ta'addanci da aka kai. Sai dai ɗan marigayi shugaban ƙasa Deby ya bayyana cewa shi ma insha Allahu zai ba da gudunmawar duk da zai bayar domin a gano waɗanda suka kashe mai mahaifinsa, kuma sai ya ɗau mummunan mataki a kansu. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.